Haaland ne gwarzon ɗan ƙwallon bana a Ingila. Idan wannan ne zuwanku da farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. An sanar da ɗan ƙwallon Manchester City, Erling Haaland, a matsayin gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na bana, wanda ƙungiyar marubuta ƙwallon ƙafa ta Ingila take bayarwa. Haaland ya haskaka sosai a kakar wasa ta bana, inda ya kawo yanzu ya zura ƙwallo 51 a dukan gasar da ya buga. Rawar da ya taka ta taimaka wa tawagar Pep Guardiola kaiwa mataki na farko a teburin gasar Firimiyar Ingila da kuma kaiwa matakin kusa da ƙarshe a gasar zakarin Turai. Haaland, mai shekaru 22, ya samu kashi 82 cikin ƙuri'u 100 da ake kaɗawa domin bayar da kyautar. 'Yan wasan Arsenal Bukayo Saka da kuma Odeegard su ne suka yi na biyu da na uku, sai kuma Kevin De Bruyne ya zo na hudu, a yayin da ɗan ƙwallon Manchester United Marcus Rashford ya kasance na biyar. A ɓangaren mata kuma 'yar ƙwallon Chelsea Sam ce ta samu kyautar a karo na biyu. Idan wannan ne zuwanku da farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.